kwana biyu ban je wani gidan mutuwa ba. A ɗan ci abincin gidan mutuwa. An daina ba? An ci abinci a goshi, 'yan kaji a ɗan dubo su a ci a goshi. Ma yanzu an daina. An daina. Alhaji Aminu zai mutu ma yanzu. Za a ji daɗi wallahi, za a ji daɗi. Ai sati ɗaya ana cin harka. Wallahi tallahi. Yanzu kamar alamun waya Allah isa wata abacci ta zo. Salamu alaikum. Ɗan Alhaji Tanimu. Tanimun ne ya mutu? Ok, to za mu zo gidan rasuwa. Alhamdulillah. Allah ya sa shekara ɗaya ma za a ana da mu. Isa ya ciki ka ɗauko min cokali da biba leda. Da biba leda za mu je gidan rasuwa. In ta dawo ka ce ta daina girki da ni. Saboda ni ma zan rinka kawo girki, ta huta da girki. A can za mu rinka cin abinci. Za mu rinka cin abinci. Yawwa je ka ɗauko. Yawwa. To sai na dawo. Wancan ai kamar ɗan malam Ida ma ba kai aka ce ka mutu ba? Ni anya ko ce yana da hankali. An cuce mu wallahi.